ka fito daga da daddare sai ka ga wani wallahi alamar wani mutum doko ko mai kaza sai ka daina ganin sa, aljani ne. ɗaya daga cikin yaran nan da suke zagayawa a nan garin suna cewa a tashi din nan, masu buga garwa din nan, ɗaya daga cikinsu akwai wani wanda duk shekara da yana bi ta kofar gidana, malam a tashi karfe 3 ya ta buga mun ganga, na ce don Allah ka dan daga mun kafa malam. Na kira shi nake ce masa, muna hira da shi haka, na ce masa wannan aikin da kake Allah saka ma da alkhairi, kana kokari wallahi. Wani ne yake biyan kai ce wallahi kyauta yake. Na ce kai baka yin bacci? Ya ce wallahi malam ina jin bacci kamar da kowa yake ji, amma na ɗauki wannan abun a matsayin ibada ne, ina taimakawa mutane. Suna nan da yawa masu yin, amma wanda ne na sani baran iya cewa ga sunan shi ba. Sai na ce da shi to yanzu wannan abun da kake yi baka haduwa da wasu, baka taba haduwa da wani abu na ban tsoro ba, ka shiga kowane lungu a garin nan karfe 3 karfe 2:30 kowa yana kwance. Ya ce tab ai malam ina ganin abubuwa kam. Na ce za ka iya bani misalin abin da gani? Ya ce daga cikin abin da na gani ya firgita ne har yau yana ban tsoro in na tuno. Ya ce wata rana na fito kurin ina fitowa wani guri kawai sai na ga wata akuya fara sol tana gudu tana kuka fi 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 fi. Ya ce kawai sai ta bace na daina ganin ta. Ya ce kuma alkawari in dai na zo daidai wannan wurin wannan unguwa sai na ganta. Ya ce nakan haɗu da wasu mutane kawai ni na san ba mutane ba, ko su bani wuri in wuce, ko ni in na gansu sai in dan tsaya in canja layi, ko kafin ya je wani guri sai hango wani abu alamar duhu ko wani abu. Yanzu ka ga wannan duk ai aljanu ne, amma ba za ka iya ganin sa ka ce ga kamarsa ga yanda za ka ce ko ba haka bane ba. To kaga wannan mushahada ne, mu kanmu a nan a garinmu ɗaiɗaikunmu za su iya gaya. Wani zai ce ya je ban ɗaki wallahi ya ga wani abu, haka ne. Wani zai ce wallahi ya yi dare zai dawo unguwarsu ya ga wani abu. To bari ba ku labari yadda wani ya gaya min shi ma, wani a Kano ne, ya ce shi dan acaba ne. Ya ce malam wata rana ga ikon Allah, ya ce ni yawanci malam ina aikin dare, saboda aikin dare akwai fasinja, ba fasinja da yawa amma akwai kuɗi, in ka ɗauki mutum sai ba kuɗi da yawa. Ya ce wata ran cikin dare bayan ƙarfe 1-2 na ta fama da 'yan sanda, sai na ba da cin hanci. Wani mutum kawai sai na ga ya zo da babbar riga da jaka ya tsaye da ni, wait ina murna na ga alhaji zan ɗauke shi. Sai ya ce kai ni wuri kaza, ya faɗi sunan unguwar, ya ce bismillah malam. Ya ce na karkata mashin ya hau ya zauna da jakarsa. Muna tafiya ni dai ban masa magana ba, shi bai min magana ba. Na goye shi fi ina ta gudu ga sanyi. Ya ce wallahi malam wallahi, ya ce ina zuwa na sha kwanar wani lungu, ina yin kwana da mashin, ina duba bayana sai na ga ba kowa. Wallahi wannan wanda abin ya same shi yake gaya, ya ce ina dubawa sai na ga ba kowa. Na ce kai to, ya ce ba a tsaye da ni ba, ko birki ban yi ba, bai ce mun tsaya in sauka ba, kuma ban ji dirkansa ba, ban ji yadira ba. Ni dai kawai na yi kwana da mashin zai shiga wani lungu haka, irin ya zo kwana haka, ya ce kawai irin ka dan duba fasinja, sai na ga ashe ba kowa a bayana. Tuntunin ya je wurin da zai sauka ya sauka. Ya ce wani ikon Allah malam ina tafiya, ce daga nan na tashi ai. Ya ce ai na gama a taban nan a ranar. Ya ce in me da kaina gida ma tashi hankali, duna bi na tsorita. Ya ce malam ya faɗi wata gada a Kano. Ya ce wallahi malam ina zuwa wannan gadan zan haura ta, kawai sai naga ta dare gida biyu. Na ce kai, ta fashe gida biyu, ta tsage gida biyu. Ya ce sai na yi kwana, sai na je na wata hanyar daban da ƙyar isa gida. Yanzu kaga wannan akwai wani buƙatar wani jawabi a gaya maka waye? Aljani ya ɗauka. Aljani ya ɗauka. Akwai misalai da yawa